Baraka. Sarkin mayu fiya lale da zuwan kamar haka. Mayu sun takura mana dan Allah taimaka mana. Za ku yi bacci yau mutan gari ku yi mun shari kala-kala. Dan Allah ku gode Rabbana kun zo ƙarshe na wahala. Dan inuwa ta ma in taɓa ta raifin maye sai ta yi margula. Mu maye in ya gagara a gidanmu da shi ake miya. Sarkin mayu ka taimaka mana dan Allah muna bara. Kanwata ce take gida nan gefen ne ya kumbura. Yau ta kai shekara bakwai lamarin da ya ta'azzara. An ce mayu suka yi mata yau mun zo gun fiya-fiya. Yanzu mai jinyar tana ina kuma je mu a taimaka mata. Lauje na ma yana da kamar ma in ɗau matsayi mata. Cire mugu sai da jan shiri dole in na je su firgita. Allah sa in mun iso gidan mutarar sun sauke taliya. Sarki sanni da zuwa zauna nan ya fi can tuduwa. Na ji labarin zuwanka ne shi ya sani na aika Amadu. Mayu dodon ku ya iso aljani mamu yake gudu. Yau ke kan ba baki shiru 'yan nan ta samu lafiya. Ku garkame aikin sai na yi damara. In kunti suna kururuwa raɗaɗin ne ya ta'azzara. Kuma ko sun ce a buɗe ƙofa Allah kar ku kuskura. Sai sun san sun shigo hannun sarkin mayu biya-biya. Ku dana mana subscribe sannan ku dana mana kararrawar sanarwa Ali Fiya Fiya.